Khadija. Khadija. B-Rex on the beat. So gaman jini ne na duba, na kuma gane so ba wasa ne ba. Dan ni na gani so ya min rana, al'amarin da ni ba zai wani manta ba. Masoya in ba ku manta ba, labarin Khadija ne zan bayarwa. Dan a ta farkon da in ba ku manta ba, na ce aboki ya nuna yana santa. To yanzu za na je ta biyan wakar, sai ku biyo a hankali ku yi saurara. Da safe sai na ce wa aboki yau dai karka ne, sai ya ce ina zayar ka ne, sai na ce gun Khadija yau zanje zance. Sai ya ce da ni wace ce ma Khadija dan kwashi ya yi manta ta. Sai na ce kamar ya kamanta, to ka zo mu je za ka yi gane ta. Biyo musu ba sai muka ɗau hanya, wannan lokacin mun doshi gidansu. Bayan mun iso bakin lungunsu, ƙofar gidansa a daidai nan muka faka. Sai muka samu yaro muka aika, jika ce sallama ake yi da Khadija. B-Rex on the beat. Bayan ta fito sai muka gaggaisa, ta yau kwalliyar da ta yi kyau ba wasa. Aboki sai ya ce shi dai zai matsa, ya ba mu godani da ita miyo hira. Sai ya dan matsa can gefe shi, sai ko ya bar mu ni kadai da Khadija na. Bayan mun gama mun yi dawowa, gani da ni da shi muna tattaunawa. Sai kwai ce da ni ka je na abokina, akwai abin da ni nake so na gaya ma. Kuma sai na ce da shi mene wannan, wanda har kake bukatar ka gaya mun. Sai ya yi shiru kawai ya kalle ni, bai furta min komai ba sannan. Ni kuma sai na kara tambaya gare shi, sai na ce wai me ina so ka gaya mun. Sai ce dan uwa ka bar wannan zancen, domin bayanan ba zai maka daɗi ba. Sai na ce na yarda ni dai ka faɗa min, domin zuciya ta bari mun fargaba.
uwa a nan na zo ƙarshen tafiyin wannan waka. Domin samun ci gaban wannan waka za ku iya bibiya ta a YouTube channel ɗina mai suna Awwal MD, wanda kuma nan ba da jimawa ba insha Allah zan sakar muku ci gaban wannan waka. Na gode masoya.